بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kara hada ma wannan yammaci mai albarka wanda ya dace da yammaci na 26 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijira wanda ya daidai da 15 ga watan uku miladiya shekara ta 2026 kamar da aka samu gudanar da karatu na tafsir a wannan manguwa mai albarka noma ga Allah ya kara ana mu za mu ci gaba daga hanyar da muka tsaya insha Allah idan aka gaba tare da mujiya mun kammala suratul munafiqun yau insha Allah za mu shiga sura ta gaba ce suratul taghabun suratul taghabun ita ce sura ta 107 da jerin surorin alqur'ani sannan kuma malamai suka ce ta sauka bayan suratul juma'a kafin suratul saff sannan sura ce da take madaniya babu sabani a kai malai ce wa iya 18 ayatan ayoyin ta 18 mawdu'u har ra'isi babban mawdu'in da take magana akan ta shine tahdir an jafa'il aulad an jafa'il ahli wal walad wato tsoratarwa dangane da jafa'in iyali da kuma 'ya'ya ma'ana fitinar iyali mata da kuma 'ya'ya da dukiya bala ta hamil shafaqa war raqata alaihim an amal alkhair ma'ana kada mutum ya dauki tausayawa a gare su da kuma jin kansu ya zama sun hana shi yin alkhairi bin nafsi aw bil mali ko mutum ya alkhairi da kansa ko kuma da dukiyarsa kada ya zama to biye wa iyali ko ƴaƴa ko biye wa dukiyar da Allah ya ba zama to sun hana ka aikin alheri ko tsoratarwa game da wani shi ne babban abu da wannan sura da saboda ƙara ma da karanta mana ayoyi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. بسم الله الرحمن الرحيم. ما فارق رحمنا سورة الله من رحمة الله يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. abin da ke cikin samai da ƙasa yana tasbihi ga Allah ma'ana yazo a siga ta mudari ma'ana a lokacin kenan ake magana sabanin wasu surorin da suka zo a siga ta madi sabbaha sun yi tasbihi nan kuma yusabbihu kamar da suratul juma'a tace yusabbihu ya kai kuma wannan yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasai suna tasbihi ga Allah lahul mulku mulki nasa
walahul hamdu sannan kuma yabo ya tabbata da shi wa huwa ala kulli shay'in qadir sannan shi mai iko ne akan komai saboda haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa dukkanin halittu da suke cikin sama da wanda suke cikin ƙasa suna yi mata tasbihi kamar yadda muka yi bayani a baya amma ba za ku iya gane ba kamar yadda yace wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiha babu wani abu face yana tasbihi da yabo gare shi amma ku ba za ku gane to kuma sai Allah ya ƙara siffanta kansa da cewa lahul mulki da sarauta nasa ne ma'ana shine wanda ya mallaki sama ya mallaki ƙasa ya mallaki dukkanin halittu mulkin sa ne sannan kuma yace walahul hamdu wato yabo mai kyau ya tabbata shine as-sana'ul hasan as-sana'ul hasan sai yace wa huwa ala kulli shay'in qadir kuma shi mai iko ne ga dukkan wallazi khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'min shine wanda ya halicce ya ku bil adama to a cikin ku akwai kafiri wa minkum mu'min kuma akwai mu'min wallahu bima ta'maluna basir Allah mai gani ne dangane da abin da kuke aika ma'ana ubangiji madaukakin sarki ya nuna mana bisa ga kaddarawarsa shine ya halicci mutane to kuma bai yi su sun zamanto masu alƙibla iri ɗaya ba akwai masu imani akwai kafirai isa ya ce shi ne wanda ya halicce ku a cikin ku akwai kafiri kuma a cikin ku akwai mumini to wannan kaddara ce haka Allah ya kaddara duniya an gane shi ne ita ce kaddara kauniya kamar yadda a cikin ku akwai kafirai akwai mumini haka a cikin mumina akwai mutanen kirki akwai da mutanen kirki kowa da irin halinsa to amma kuma wannan hujja ce mutum ya kafirce cikin da haka Allah ya yi wa duniya ya ce ba minkum kafirun wa minkum mu'min bari ba kafirci to wannan haka Allah ya kaddara kamar da Allah ya halicci aikin alkhairi kuma haka Allah ya halicci aikin sabo amma cewar Allah ya halicci aikin sabo ba yana nufin ya halatta kaje kai masa a'a haka Allah ya kaddara ita ce kaddara kauniyya to ba a dogara da kaddara kauniyya kuma akan kaddara shar'iyya an gane kaddara kauniyya daban kuma kaddara shar'iyya daban kaddara kauniyya shine yanda Allah ya yi duniya dole ka kasance akwai mummune akwai kafirai akwai mutanen kirki akwai mutanen banza kamar da cikin mutane akwai mutanen kirki masu hali na barai masu hakuri masu tausayi masu kyauta masu alheri masu kaza kuma akwai mutanen da suke marowata mutanen banza ba mutanen kirki ba kuma akwai haka Allah ya yi duniya duk kirkinka dole kai haƙuri ka gana aikata ba daidai ba duk imaninka dole ka ga kafirci dole ka haƙura akwai sunna akwai bid'a saboda haka me yin sunna dole ya haƙura ya gana yin bid'a bayan da ya iya sai dai yi wazi kawai me bid'a dole ya gana yin sunna bayan da ya iya haka ubangiji ya riga ya kaddara to amma kuma wannan ba zai zama hujja kuma mutum ya shar'antar da wannan ya ce bari ya bi ba daidai ba saboda Allah ya kaddara wa duniya kamar yadda ake ba da labari zamanin Umar dan Khattab yana khalifa an samu wani da laifi za a yi masa haddi wani kun sata ne ko zina ko na da aka shi kotun sayyidina Umar da aka ce to gashi an same shi da laifi kaza kuma ga abin da shari'a ta ce za a yi masa sai ce ai Allah ne kadara ma'ana dai yana so ya kare wannan laifin da ya yi da cewa da kaddara ce sai Umar ya mishi shi ma a yadda yake yace yi to kuma sai Allah ya kaddara mana za mu maka haƙƙi tunda shi ya kaddara ma kai laifi mu kuma sai ya kaddara za mu maka haƙƙi ba yi kenan kaga shi yana so abu wancan turba a ce ai tunda haka Allah ya kaddara shi kiran sai ya kai to shi yasa zaka ga idan ana maganar kotu to ba a maganar kaddara an gane domin nan guri ne na shari'a an gane guri ne na shari'a ba wuri ne da kuma abin da ake aiki da shi za a yi kaddara ne shari'a ba kauniya ba idan kotu ce za ta biyo kaddara kauniya to ba za a hukunta kowa ba wani zai iya ɗaukar bindiga ya bindige wani idan an kai shi ga wani kali ya ce ya dawa kwanansa ne ya kare haka Allah ya kaddara maka ba haka bane
kwanansa ne ya kare ko ba kashe shi ba zai mutu a daidai wannan lokaci. Kaga wannan kaddara kauniya kenan, to kaga ba za a kafa hujja da wannan kuma sai a kyale ka ta tunda Allah ya riga kaddara mara haka to shikenan sai a kyale. Wanda zai iya zuwa ya dauki kayan wani ya ce ai dama Allah ne ya kaddara ma za a dauke mar kayan sa. To kaga ba za a yi la'akari da wancan jani. Kaga saboda haka a bangaren shari'a da kotuna na musulunci da hukunce-hukunce ba za a yi amfani da kaddara kauniya wajen wannan. Wadda haka da Allah ya ce huwa alladhi khalaqakum shine wanda ya halice ku fa minkum kafirun wa minkum mu'min, a cikin ku akwai kafiri ko akwai mu'min. Kaga ba mai suna ba, to kaga ba za ka ce ai tunda Allah ya ce lalle a cikin mu akwai kafiri akwai mu'min to bari kawai ku kafirci tunda Allah ne ya ce yayi ma haka. To wannan haka ne ko ba zai sa ka so kafirci ba zai sa ka koyi bayan kafirci dan Allah ya ce shine ya halicci mu'mini a cikin mu kuma ya halicci kafiri. Dole ne yake abuci kafirci. Wallahu bima ta'maluna basir. Sai Allah ya ce khalaqa samawati wal arda bil haqq, ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya, ma'ana cike da hikima. Sammai guda bakwai da Allah ya yi su da ce ba ma ganin su saman duniya kawai muke iya gani, haka ƙasa da muke ganin ta muke taka ta muke gine-gine muke noma muke yin hanyoyi, ita kaɗai muke gani amma akwai ƙasai guda bakwai. Allah ya yi su da gaskiya, ma'ana da hikima, ba da banza Allah ya tsayar sama ta tsaya ba da banza Allah ya shimfida ƙasa ta tsaya take iya rike mu da gine-ginen mu ba, muke iya noma ta tsirar mana da tsiro mu samu abinci ba da banza Allah ya akwai hikima. To sai kuma ya ce wasawwara, kuma sannan ya surar ka ku mutane, ba a hasana surar mun kyautata surar. Idh ja'ala shakalul adami ahsanul ashkal, yayin da ubangiji ya mayar da shakalin dan adam, ma'ana surar dan adam ita ce mafi kyan sura a duniya. Babu wata halitta da ta kai dan adam kyau. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ya ce lalle mun halicci dan adam cikin mafi kyan tsayuwa, mafi kyan halitta. To wannan ba karamar ni'ima bace. Idan Allah ya yi ka mutum ba sai ka gode wa Allah. Mutum ba karamar ni'ima bace, Allah ya yi ka mutum. To a cikin mutum din kuma Allah ya yi ka musulmi sai ka gode wa Allah. Kuma Allah ya yi ka dan musulmi jikan musulmai. Dan wani shi musulmi ne amma iyayensa ba musulmai bane. Inda za su gaishe ma halaka shi zasu. Ko kuma yana environment din da ba na musulunci bane. Bai isa yi sallah, bai isa yi azumi, bai isa yi bayyana musulunci. Kaga ya shiga cikin wahala. To kai ka Allah ya yi ka ana gadon musulunci ma ka gada. To kaga ba karaman ni'ima bace. To saboda haka Allah ya ce shine wanda ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya, kuma ya suranta kuma ya kyautata surar, wa ilayhi masir, zuwa gare shi makoma take. Ya alamu ma fi samawati wal ard, yana sani da abin da yake cikin sammai da ƙasa. Wa ya alamu ma tusirruna wa tu'linu, kuma yana sani da abin da kuke asirtawa kuke koyewa da kuma abin da kuke bayyana shi. Duk a wurin Allah ɗaya ne, ka yi ba koyi ko kai shi a fili duk ɗaya ne. Wa in tajahar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. In kun ce za ku bayyana magana ka kwalla ƙara, to wannan duk ba zai sa wai shine zai sa Allah ya kujin ka ba. Shi Allah ya san sirru, kuma ya san abin da ya fi kuya, to Allah ya san shi. Ai babu sirrin dan adam irin abin da ya kitsa a cikin zuciyarsa. Abin da ka kitsa a cikin zuciyarka duk duniya ba wanda ya sai shi, to amma Allah ya san. To yace wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne abin da yake cikin kiraza, abin da mutane suke kitsawa a cikin ransu, to Allah ya san. Amma duk duniya ba wanda zai san abin da ka kitsa a ranka sai ka furta ko ka aiwata. Na'am. ألم يأتكم نبأ الذين من ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا
وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. sai Allah ya jiyo da siyakin zance ga su kafirai da suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ƙaryata wato ayoyin Allah. Allah ya ce alam ya'tikum naba'ul ladina kafaru min qabl, shin labarin waɗanda suka kafirta kafin ku bai zo muku ba? Fa za ku wa bala amrihim, suka ɗanɗani sakamakon kafircinsu. Sannan wala kuma azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi a lahira. Labarin adawa da samudawa da mutane annabi Nuhu da ali fir'auna waɗanda suka gabace ku a kafirci da kankare ta ayoyin Allah bai gabace ku ba, da kuma yadda suka ɗanɗani sakamakon kafircinsu. Waɗansu an kifar da su, waɗansu an musu muguwar iska ta hallaka su, waɗansu an musu tsawa, waɗansu an dilmiyar da su a ruwa. Duk wannan bai zo muku ba, sun ɗanɗani sakamakon kafircinsu, kuma suna da azaba mai raɗaɗi idan an ji lahira. Labarinsu bai zo muku ba. Allah ya ce zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat. Wannan azabar da ta same su a duniya ba, ta zo musu ne saboda manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. A madadin su yi imani, ba kawo sai suka ce a basharun ya haduna, yanzu mutane da zan su shirye da mu. Ai sun suna gani idan Allah ne zai turo mai wa'azi, to bai kamata ya turo mutane, sai ya turo mutane, turo mala'ika. Amma kowanne annabi kenan ya nuna cewa mutanensa sun yi musun aiko shi a mazannin manzo na Allah kuma ga shi bil adama. Suna ganin cewa bai kamata a ce mutum Allah zai yi. Isa suka ce a basharun ya haduna, yanzu mutane ne za su zo su gaba da wani suna fiye da sau da ka wannan tunani ne irin tasu da kuma musu ba kafaru sai suka kafurci wata wallau suka juya baya ga bari kifa. Wannan fa bai dama Allah kuma wasu tagnalla, Allah kuma sai ya wadata. Rashin imaninsu bai sa Allah ya ja baya ba ko ya ci baya ba. Kuma inda sun yi imanin, Allah ba zai kare da komai da imaninsu. Isa Allah ya ce wallahu waliyyul hamid, Allah mawadaci ne ga barin halittunsa. Idan kun yi imani ma kun yi aiki na salaha, to kanku kuka yi wa. Kafircewar da kuka yi wannan ba zai rige shi da komai ba. Hamidun, kuma sannan abun godiya ne shi Allah, mai godiya ne dangane da, ko kuma abun godewa ne dangane da ayyukansa. Saboda haka labarin wayannan bai zo muku, labarin kafiran da suka zo kafin, da irin tabargazar da suka yi da kafirci da suka yi, da kuma sakamakon abin da ya same su, mana sakamakon da suka fuskanta na me na kafircinsu. Waɗansu ma a kusa da ku suke, musamman ku mutanen Makka, kuna wucewa alƙaryar da Adawa da Samudawa suka zauna, domin su Larabawa ne ɗan uwan kuma kusa da ku. Alƙaryarsu suna nan. Idan mutum zai tafi daga Makka zai je Sham ya yi fatauci, zai wuce alƙaryar da Adawa suka zauna, zai ga alƙaryar da Samudawa suka zauna, ga manya-manyan birane sun rugurguje gaba ɗaya kamar an ci su da yaƙi, ga wuraren zama da manya-manyan gine-gine da benaye da kasuwanni da wuraren shakatawa, amma duk sun rugurguje gaba ɗaya sun zama kufai. Wannan duk Allah ya bar su ne don su zama ishara ga mutanen baya, su ga sakamakon masu ƙaryata annabawa, masu ƙaryata ayoyin Allah. To wannan labarin bai zo muku ba. Saboda haka annabawan su zo musu da hujjoji amma sun karya. Saboda haka Allah kuma ya wadata. Yawwa. Ya Allah subhanahu wa ta'ala wadatacce ne. In kun yi imanin ma kanku kuka yi ba. In kun kafirce ba wanda zai rike shi. Na'am. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. Allah ce za'amar lafi da kafa wanda suka kafurta sun raya cewar Allah yi ba ko ba za ta isa ba idan sun mutu. Allah ya ce kul bara ka ce a tabbas wa rabbi ina rantsewa da ubangiji na
la tub'athunna wallahi za a tashi ku kuma la tunabba'unna sannan a ba ku labari bima amiltum da abin da kuka aikata a nan duniya wa zalika ala Allah yasir wannan kuma sauki ne a wajen Allah irin wannan sun mai ta baya wanda Allah yake rantsuwa kuma yake cewa ka rantsi da ubangiji kamar da Allah ya ce wa yastanbiqunaka haqqun huwa qul i wa rabbi innahu lahaq suna tambayar ka wai shin gaskiya ne wannan Qur'ani ko kuma gaskiya ne za ta kiyama ta ce i wa rabbi i din da irin ta bahaushe to ita din ce kuma bahaushe a nan yaro an ce an yi kaza ka ce i to in Allah ya ce kul i ka ce i wa rabbi ina rantsuwa da ubangiji akwai kuma inda Allah ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a kuma ya ce kul bala wa rabbi ko ka ce wato kafirai suna cewa su ba za su kiyama ka ce tabbas ina rantsuwa da ubangiji la ta'tiyannahu alimul ghaib lalle kiyama za ta zo to haka nan ma za'amal ladina kafaru allan yuba qul bala wa rabbi la tub'athuna kafirai sun ri cewa ba za ta ji su idan an mutu an mutu ke ba magana tashin kiyama ba magana kaza ba magana kaza wannan shine abin da suke riyawa saboda musu Allah ya ce qul bala ka ce tabbas wa rabbi ina rantsewa da ubangiji la tub'athuna wallahi za a tashi idan lokacin bai ثم لتنبؤن kuma za a ba ku labari ba a jin da kuka yi na kafirci mun ne a wajen labarin wanda yi na imani da takawa wannan kuma wani abu ne mai wahala wani isa Allah ya rufe da wa zalika ala Allah yasi wannan mai sauki ne a wajen Allah na فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير فآمنوا بالله dan haka ku yi imani da Allah wa rasulihi da manzansa wan nuri alladhi anzalna da kuma hasken da muka saukar shine alqur'ani wallahu ma ta'maluna khabir Allah bai bada labari ne game da abin da kuke aikata saboda haka ba musu ya kamata ku yi ba ta ayoyin Allah ku yi imani da Allah da manzansa da kuma alqur'ani da aka saukar wannan shi ne muku alkai akwai ranar da ubangiji zai baku labarin abin da kuke fara da abin da kuke aiwatar in alkai ne za ku gani in sharri ne ma za ku gani zai baku labarin na يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير Allah ya ce yawma yajma'ukum liyawmil jam' tunatar da su ranar da Allah zai tara ku da ranar taro wace ce ranar Allah ya ce zalika yawmul jam' ita ce ranar kamunga dan kalmar at-taghabun tana nufin kamunga ranar da wato asarar masu asara take bayyana domin duk wanda bai yi imani da Allah bai aikata ayyuka da kwarai ba nan zai ga asarar zuwarsa duniya nan zai yi nadamar da babu amfaninta ba mai taya aka jaje kaga ita asarar duniya da wahala ta duniya mutum ya shiga ba zai rasa mai jajinta masa dan ko tagumi kai wani na kusa da kai zai ce wani lafiya ko aka yi ne na kai tagumi kaga tagumi ke ballantana aka kana kuka sai ga duk hankali ya tashi me ya samu wani to a lahira duk abin da mutum zai bar kowa ne da yayanka da matanka da yan uwanka
ranar da masu ƙaryata ayoyin Allah, masu kin wa'azi, masu gujewa dokokin Allah za su yi asara musamman kafirai. Amma sai Allah ya ce wa man yu'min billahi, duk wanda ya gaskata Allah wa ya'mal salihan kuma ya aikata aiki na gari, yukaffir anhu sayyi'ati, zai kankare masa zunubansa, wa yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wanda shigar da shi wato gidajen aljanna wanda koramai ke gudana karkashin ta, khalidina fiha abada, suna masu dawwama cikin ta har abada. Zalika al-fawz al-azim, wannan shi ne sakamako mai girma, wannan shi ne rabo mai girma. To alkiyama ita ce ranar taro, ranar da kowa yana nan. Yau mai idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, ranar da za a bujiro da ku ba wanda zai kuya, ba wanda za ka ce wane a ce is absent ba nan, ko kuma yana ji yin shiru, ko a ce ya samu wani lungu ya sha kuna ya kuya. Ka san idan ana gayyar jama'a ai mutum ya samu damar da zai iya kuya. To ga shi za a yi taron duk duniya tun daga mutanen farko har zuwa na ƙarshe zan sa hallar a wuri ɗaya. Ka san ba ƙaramin taro. Ko a nan ma ya kake gani dan juma'a ga jama'a nan ya haɗe jama'a kenan. Iya masallacin da kake ya gana fitowa daga masallaci da kyar saboda turmutsutsun jama'a. To ya kake garin idi, ya kake gan kaje arfa, kwanan muzdalifa, an gane ya kake ga jama'a nan kuma duniya ta taru na iya sai ka dace wai iya kawon da suka jama mutum miliyan 2 ne, amma sai kamar duk duniyar ta tara. To wannan iya musulmi ne, a cikin musulmi ma ba su fi kashi ɗaya cikin 100 din wanda suka je ba. Iya musulmi ke kuma alhali a duniya kafirai suka biyawa akan musulmi. Idan ka kasa mutanen duniya kashi 7 ko 8 ba musulmi ba su kashi ɗaya ba, sauran duk kafirai. Ba a cikin musulmi ma ba su kashi 1 cikin 100 wanda suka je ba, amma ya kake katar musulun. To ya kuma a ce kowa yana nan duk duniya tun daga mutanen farko har zuwa ƙarshe wani taro kake ga zai. To shi sa Allah ya ce li yawmil jam'i, ranar taro general assembly, kowa yana nan maza da mata, dukkanin wata kabila tana mummune da kafirai. Wannan ita ce ranar at-taghabun, ranar kamunga, ranar da za a yi zube ban kwariya na ayyuka. Waɗansu suna cikin damuwa, waɗansu kuma suna cikin murna saboda sun aikata abin alheri. Allah ka dace da bisa Allah ya ce wanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, to su za mu yafe musu kurakuransu, kuma za mu shigar da su gidajen aljanna. Allah ka sa mu dace. Sai Allah ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine sakamako mai girma ko rabo mafi girma a ce mutum zai samu shiga aljanna. Sai Allah ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wanda suka kafirci kuma suka karyata ayoyin mu, to ulaika ashabun nar, wannan sune ma'abuta wuta, khalidina fiha, suna masu dawama cikin ta, wa bisal masir, kuma kamuna ita zama ta wuta ce. Wanda suka kafirce wa Allah suka karyata ayoyin Allah, in ba dai ayoyin alqur'ani ko ayoyin da aka saukarwa annabawan baya, to sakamakon su shine shiga wuta kuma har abada. Wuta ku da wanda mutum da wuta, to tir da makoma tar wanda wuta ce. Allah ta kare. Na'am. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. Allah ya ce ma asaba min musibatin illa bi idhnillah, wata musiba ba ta auku ba face da izinin Allah. Mecece musiba? Dukkanin wani abu da zai faru mummuna ko babba ko karami ba zai faru a kan kansa ba face da sanin Allah. Ai bi qada'ihi, wato shine da hukuntarwarsa. Shi yasa yana daga cikin wato usul na imani mutum ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Idan kyakkyawa ta zo sai kai gode wa Allah, ka yi hamdala, kai shukura. Idan mummunan kaddara ta zo kuma sai ka ji a ranka wannan da sanin Allah, tunda yace ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Babu wata musiba da ta faru a duniya ko akan mutum shi kare ko da al'umma face da izinin Allah, bi qada'i.
saboda haka malai yace fal qu'udu an alkhair amma mutum ya zauna ya ki neman alkhairi wa takhalluf an amri albirri mutum ya zauna ya ki aikata aikin kwarai gaba wata wannan bauta ce wa jahalu bi qada'illah kuma mutum ya jahilci hukuncin Allah kada mutum ya ce a tunda duk abin da zai faru a duniya sai da izinin Allah da umarninsa kira wanda ya kwanciya ta kawai ba da ɗan nema ai komi sai da izinin Allah da faru to wannan kuma jahilci yadda da kaddara imani da hukuncin Allah wanda baya nuna cewa mutum ya zauna ya ƙi neman alheri ko kuma mutum ya ƙi kare kansa daga wani abu da zai cutar da shi don ya dogara da kaddarar ubangiji ko hukuncin ubangiji wannan kuskure to da aka ce Allah ya ce wani yu'min billahi duk wanda yi imani da Allah ya gaskata Allah to ya hadi kalmu Allah zai shirye da zuciyarsa dukkanin mutum da yi imani yana daga cikin imani da Allah kuma ka yarda da hukuncin Allah domin shi mumini shine yake yarda da hukuncin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Muslim yace al'amarin mumini gaba ɗayan sa abun mamaki ne abun al'ajab yace ba wanda yake da wannan sai mumini yace in asabatu sarra yace shakara fa kana khairan idan abun farin ciki ya samu mumini sai godiya ga Allah sai ya zama alheri ya gare shi wa in asabatu darra idan wata cuta ko wani mummunan abu ya same mu sabara sai ya haƙuri fa kana khairan lahu sai ya zama alheri وإن الأمر كله إن المؤمن إن أمره كله خير الأمر المؤمن gaba ɗaya alheri mun abu mai kyau ne yazo alkhairi zai zama masa dan zai gode wa Allah akan sa kuma wani mummunan abu ne yazo to zai yi hakuri kuma sai zai masa alkhairi to shi yasa wato gingimin duniya da bala'o'in duniya wato ba su cika damun mumini irin yadda suke damun kafin saboda shi mumini yana da siti ya san Allah isa za ga su kafirai a kokari sai gigi ta su kasa daukan hakuri su kasa samun mafita mai kyau amma mumini sai yadda amma wani mukaddari daga wajen wani an gane sannan kuma shi mumini bai sa a ransa cewa dole wannan duniyar sai ya ji daɗi dama Allah bai kawo shi duniya wai don ya ji daɗi ba Allah ya kawo shi duniya ne don dan ya bauta masa in daɗin duniya ya samu shi kenan bai samu ba sai ya haƙuri dama shi bai sa a kawo yake barawan hanya ko yawwa saboda haka inda yake sa ran zai ji daɗi shine shine lahira domin nan ne rayuwa ta jin daɗi kuma ya amsa sunan jin daɗi amma jin daɗin duniya ai dai muna kiransa jin daɗi ne amma ba shine hakikanin jin daɗi ba an gane to da haka idan jin daɗin duniyar ya samu a wajen mumini to shi zai nemi jin daɗin lahira ne gaba so da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yu'min billahi huwa da yi imani da Allah ya hadi kalma Allah zai shirye da zuciyarsa wallahu bi kulli shay'in alim Allah masani ne ga dukkan komai na وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين الله يقول وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول أيها الله أعطوا أيها منزولا القرآن abinda manzo Allah abinda Allah subhanahu wataala ya yi umarni a cikin alqur'ani shine kai da'a ga Allah wa ati'ur rasul kuma ku yi da'a ga manzo shine ku sunnar manzo Allah abinda manzo Allah ya ce ku yi musamman na wajibi ko lalle ku yi abinda yake ba na wajibi ba ku yi kokarin yin gurgurdan kiyawa wannan shine ka ga Allah kuma ka zuwa to ga wannan shi ke nuna maka ba a raba qur'ani da hadisi akwai wanda suke ganin yanzu su kawai su ba ruwansu da hadisi wai sai qur'ani zalla su ne yan qur'aniyun ko a ce da su yan tasine ko yan qalaqatu da duk sunan da aka gaya musu ya dace da so da haka sun makalkale sai qur'ani wai kadai za a ba qur'ani ne
abin ki ba, kuma lalle shi ne abin bi. Wanda ya ba hadisi ma ya bi Qur'ani. Domin ga jina Allah ya ce wa atiullaha wa atiur rasul. In kai wa manzo biyayya, to ta yaya kai manzo biyayya? Wa dole sai ka karanta sunna, sai ka karanta tarihin sa, ka ji me yace, me ya hana? Ko yanzu a cikin Qur'ani ai ba magana a cikin duk maganganun Allah ne. Ko a cikin Qur'ani gaba daya babu inda aka gama ga yadda rayuwar manzo Allah sai dai aka kashi a dunkule. Amma idan ka karanta hadisi, ka karanta sunnar manzo Allah, za ka ga komai dalla dalla. Komai na za ka ji da maganganunsa da ayyukansa da yadda yi rayuwarsa da abin da yake yi da abin da yake a bai. Ka ga nan za a samu wasiƙar rasul. Amma idan ka ce kai ba ka yarda da hadisi ba, Qur'ani kawai ka yarda da shi, to sai na za ka yi wasiƙar rasul. To sai ga mutum gaba ɗaya ya dakushe rayuwarsa, shi bai yi musulunci ba, shi ne wani musulunci ba. Da ma akwai abubuwa da yawa da shi kansa Qur'anin ba zai fassara ka gane ba, dole sai ka koma hadisi. Yanzu akwai surorin da ba za ka iya fassara su fassara nan da muke in ba ka je hadisi ba za ka iya fassara su, dole sai ka koma wato hadisai da tarihi za ka gane ma me ayoyin suke magana. Kama mutum ya ce shi bar ransa da hadisai, shi kawai Qur'ani zalla. To ita kanta sallah da muke yi da wannan azumin da muke yi, in ka ce za ka yi aiki da Qur'ani zalla, to sai kaga akwai abubuwa da yawa fa wanda Qur'ani bai kawo su ba, in ma ya kawo su a dunkule, kawo ƙarin bayani, dole kana buƙatar komawa sunna. To ko mutum ya ce ba ruwansa da sunna za ka yi. To da haka a cikin hadisai a nan za ka ga yadda aka adabo da lokutan sallah suke, yadda za a yi alwala, yadda za a tsarkaka, za a fuskanci alƙibla, tsayuwar sallah, ruku'u, sujjada, karatun sallah, tasbihi a cikin ruku'u da sujjada, duk hadisai za ga wannan. Su ma kansu hadisan wani lokaci sai da suna zuwa da wadin kule, to malamai kuma sun yi bayani, sannan kuma za ka koma da tawaffi. To haka addini yake, sai kai addini cikin sauki. Ba ma idan mutum ya jefa kansa cikin wancan rudin, sai ga mutum ya rasa bayan da zai yi. Sai baka zama musulmi ba, sai baka zama wanda ba musulmi ba. Kuma sai ga mutum da kansa yana tufka yana warwarewa. Saboda ita matsalar shi dama Qur'ani da hadisi su suke hada mutane. Idan yanzu in aka ce to kowa iya aiki da Qur'ani zalla, to ka ce baka yarda da fassarar manzon Allah, baka yarda da fassarar malamai ba, kuma kai yanzu gashi ka zo kana yin fassara, ka hana a yarda da fassarar manzon Allah, ka hana a yarda da fassarar malamai, amma kai yanzu ka tara mabiyanka kuma kai kana musu fassara. Ko ba haka wani ba karatu suke musu ja aya su fassara, in an ce musu hadisi a cikin Bukhari ya fassara, an ce ba haka wani, amma kuma kai ka zo kana yi. To kuma idan ka same su sai ka ga malaman su dole su rinka zamun cin karo, wannan ya fassara a yadda ya fahimta, wancan ma ya tafi a yadda ya fahimta, wannan ma ya fassara inda ya fahimta, kuma wanda ya sai ya hana wani. Dama shi ne matsalar bid'a ne. Idan ka ce na wannan fassara ta gaba daidai ba ne, daidai shi ne kaza, sai ya ce to kai a kai gano ita ce daidai ne. Tun da kai ma yanzu fassarar ka kai, shi ma ta sayi. Amma yanzu idan muna bin tsarin fassara Qur'ani kamar yadda malamai suka ce, matakan fassara Qur'ani mataki-mataki ne. Akwai tafsirin Qur'ani bil Qur'an, fassara Qur'ani da Qur'ani matakin farko kenan. Domin wani lokaci sai ga aya ta fassara wata aya. Mataki na biyu kuma tafsirin Qur'ani bil sunna. Ga aya ta zo kuma hadisi ya bayyana me take nufi. Sannan mataki na uku fassara Qur'ani bi aqwali sahaba, maganganun sahabbai. Sai kuma fassara Qur'ani bi aqwali tabi'in, maganganun tabi'in. To haka har a zo fassara Qur'ani da zallan larabci. Idan mutum yace duk bai da wayannan ba, shi kawai zai zauna ya buɗe Qur'ani saboda ya san larabci, kawai ya fassara gundarin mutum yadda ya fahimta, kuma ce dole haka za mu yi shi ya rike Qur'ani zalla. To wani ma zai zo shi ma ya karanta larabci, shi ma ya fassara kuma a ga bambancin fassara. Me zai warware wannan? Shine sai mun koma hadisi, sai mu ji me ya manzo Allah ya ce, ya yi fassara aya, ko ya sahabbai suka fahimta. To ta nan kaga hizbi bin Yaman shi zai warware mana raba gardama. To saboda haka Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga Rasul. Fa in tawallaytum, idan kuka juya baya kuka yi da'a ga Allah da manzansa, fa inna ma ala rasulina balagh.
babu abin da yake kan manzanmu face mai isarwa bayyananniya ya yi wa'azi isar muku da sabon Allah kawai shi ne abin da yake gaban su saboda haka ya isar haka dukkanin mai wa'azi aikinsa shi ne ya isar ba zai bi mutanen gidajensu ya ce dole sai ya sun yi aiki da abin da ya yi wa'azi a kansa wannan ba dora masa bakin ta kawai ya isar ya yi bayani yadda za a gane matakar kayo mutane bayani yadda za su gane ta gama kawai yanzu ba fasar Qur'ani muke da Hausa ba tun da mun duwa Hausawa ne in ka je wani gurin da turanci za a yi ba wanda yake jin Hausa in ka je wani gurin da Faransanci za a yi wani gurin da Barbarci za a yi wani gurin da Kanuri za a yi wani gurin da Indian za a yi gurgurdai da mutane za su fahimta an gane in dai sun fahimta sun gane kai mai wazi ka gama wannan kuma ya rage su na insha Allah الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو Allah shi ne wanda ba abin bauta bisa cancanta sai shi ne wanda yake samamme kuma samuwar da ba ta da farko kuma shi ne wanda ba shi da ƙarshen da za a ce na shi ne iyakarsa shi ne na farko shi ne na ƙarshe shi ne ɗayan sarkin da ya cancanci abota masa sai Allah ya ce wa alallahi faliyatawakkalul mu'min ga Allah mu'mine ya kamata su dogara su yi tawakkali to shi ma tawakkali ɗaya ne daga cikin babuka na aƙida wanda ake so dukkanin mai imani ya san me ya tawakkali kuma ya zama to yana ci ba tawakkali irin na bahaushe na gaba gari ba domin tawakkali a ilimance yana da ƙa'idodi irin yadda alƙur'ani ya karanta irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkanin annabawa suka yi tawakkali shine zuciya ta ji ta gamsu da dukkanin abin da Allah ya hukunta wannan tawakkali ke an gane ka yadda cewa ba mai kawo ma alkhairi sai Allah ba mai tunkuɗe ma sharri sai Allah duk wanda ka ganshi da abu to Allah ne bane duk wanda ka ga bai samu ba Allah ne mai bane an gane wannan tawakkali ke amantuwa da ubangiji sannan kuma shi tawakkali kamar yadda muka faɗa a baya baya hana bin sababi dan na yadda cewa ina neman aiki na rubuta wato application ina neman aiki Allah ne mai bayarwa to tawakkali baya hana ni kuma jin kama kafar wani an gane ina da wani kansila ko wani HOD da na san ya san ni neman bayanin takarduna dan ya wuce mun gaba ya ga na samu wannan aiki wannan baya nuna cewa ban tawakkali matukar din lalle ka cancanci a baka wannan aiki an gane to kama kafa da wani da hanyar da zaka bi ka samu wani abu wannan baya kore maka tawakkali sai dai karka ce wannan hanyar ita ba ka in ka samu an gane haka lokacin da kake gudun abu kar ya same ka to ka ba hanyar kauce wani abu da dukiyarka da kayayyakinka kana tsoron kar barawo ya zo ya dauke to kaga tawakkalinka shine sai ka je ka adana wannan kayan naka kai shi ka koyi inda hali ba ka dau mai gadi ka wani makami ka sa mara albashi sauran kuma ka bar wa Allah farawo ya zo an yi kaki an kore shi to sai ka ce kai alhamdulillah masha Allah ku kana ko malami shi alamin ka ga baka kawo kanka cewar mai gadin ka ko koyewa kayan ka shi kadai ya hana a dauke ma kayan a Allah ne ya kaddara wannan dai sila ne sababi ne kawai saboda haka wannan sababin da ka bi bai kore maka tawakkali domin annabawa duk sun yi riko da sababi wajen neman abin alheri kuma sun yi riko da sababi wajen kaucewa sharri an bayyana kuma sun karantar da mu haka an bayyana saboda haka mutum yace zai yi watsi da kuma yace ran da tana daga Allah ke bata ruwa ko mutum ya kwance sai ki zuwa yi kuɗi kuma ya zo Allah zai wata Allah zai wata kaza Allah zai yi maka Allah yakan yi abu ba tare da sababi ba to amma dai kai a matsayin ka na mai imani mai hankali in kana neman abu to ka tashi ka neme shi ta hanyar bin sababin da ake samu nan sai ka same shi to da haka ina gane za mu dakata wata mu da mu karanta ya zama daidai Allah ya ba mu da Allah ya sa mu yi wanda muke kuskure ko ta ba karshe da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muna roƙon Allah ya karbi ibadun ya fi mana kurakuran wannan maka da yake tattara kaya ya kaura muna fatan Allah ka datar da mu da alkhairan da suke cikin sa kurakuran mu Allah ka gafarta mana Allah ka jigar kakannin mu da
iyayenmu da malamanmu da shugabannin da suka ji sun gamu ya lahira Allah ka jigar ka gafarta musu. Muna da ɗan marasa lafiya waɗansu ma sun aiko wasu ba su aiko ba to Allah muna roƙon ka muna tawassali da ibadunmu na yau kullum Allah ka ba su lafiya. Muna addu'a ga garinmu da masarautarmu da jiharmu da ƙasarmu ba gaba ɗaya Allah ka zama da mana da ƙasarmu lafiya. Waɗannan abubuwa na tashe-tashen hankula da suke ta faruwa marasa daɗi dole sai an yi mutane ta'addanci, dole sai an hallaka mutane da kowane irin hali. To masu wannan abu ne Allah ka sani, kowa ya sani azzalumai ne, to Allah ka maida musu zalunci su bisa kawunan su dukkan da suke da ya Allah ka wasani da sunayen ka da rahmar Allah ka lalata lafiyar su. Allah ka kare mu da zo da lafiya. Ya Allah ka sauƙaƙa mana da rayuwa kunci da ake kwama da shi da tsadar rayuwa ga masu. Allah ka kawo mana sassauci bayan halayen mu, Allah ka gafarta mana ka yafe mana, Allah ka kawo mana sassauci da mana da muke fuskanta Allah